الهادي طلائع الشباب هلموا هلموا نقادر السحاب مركز يكو كاري كدنغا أدو غما ترك كمين ديكي سوكي ما أمك أدو دم مدى سنة سو ماتا سيمو سو كليا داما ماتا يوم كلياني نميجي ناسم ماتا جتمي كليا تو تي يكو كاري تدنغا كليانا كمين ديكي سو يما أمي شيماي فرقو شي يفاني دن شيني قدوة أبون كوي أجدا shi sai ya tabbata Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mai yadda ya kan yi wanka ya shalce gemun sa ya sanya turare ya kyara jikin sa ya sa kaya masu alfarma ya hau kan kujera ya harde yace yana so ne matai ta gandan ta ji dadi ba wai mata kai ake so su yi ado ba mazan ma haka ana bukata dan nan ma ana samun korafe korafe korike zamu zo kan shi wanda shi ke sa ma aure ya lalace kaga wani Allah ya taimake Allah ya sa shi aikin karfi yake faskare yake misali ko kuma yashe masai shi inda Allah ya aje shi kenan kowa da inda Allah ta'ala ya sanya abincin shi yake wurin sai yayi faskare ya samu abinci kayi faskare ka dawo gida yayi zufa kuma yana so matai ta rungume shi ko ba zai wanka ba haka zai kwanta in lokacin sanyi ne ga faso wani wallahi fasan shi in amarya ce ma aka mata sabon gado sabo abin nan zanin gado sabo yana iya keta shi saboda fasan shi bai gyarawa shi kake da manzo azu lafiya idan bace tana buƙatar tsafta ta ga mijinta yayi wanka akalla sau biyu a rana akai mai ruwan ma ba zai wankan ba shi kake dame ni in dinga wanka kake kifi ba zai yi ba to ana buƙata namiji abu na farko in yana so gidansa ya zauna lafiya yayi kokari yayi tsafta